A'a, wa alaikum salam. Bilkisu? Yau ke ce a gidan da sassafe haka? Ya zan yi. Akwai inda zan je wallahi amma saboda abu mai muhimmanci ne ka hana shi sake gana ta. To. Allah da ya sa alkhairi. Kawata kin san na san matsalan da yake ciki. To shi yasa na samu mana hanyar mafita. Kawata na ji tallan wani kamfani ne suna da magani mai kyan gaske. To shi na ci barin zo in gaya miki sai mu gwada ko Allah zai sa a dace. To. Ai har na gaji da magunguna nan dan har na fidda rai. Dan adam baya fidda rai da rahamar ubangiji. Duk wannan abin da ke gani yana faruwa lokaci kankani sai kiga Allah ya yi kamar ma baki taba yi ba gaba daya. To. Allah ubangiji dai ya sa na ga wannan lokacin. Amma gaskiya kawata ina cikin kalubale. Bari kawai wani kamfani ne wai sunan su Sadarhan Beauty.